A ranar bikinta aka fasa auren sakamakon wani ɓoyayyen sirri da mijin da za ta aura yake ɓoye mata. Labarin Amina labari mai cike da jan hankali da kuma tausayi. Ku biyo mu har ƙarshen wannan labari. Gatanan ku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Arewa, akwai wani ƙaramin gari wanda ake kira da zauren malamai. A cikin wannan garin akwai wata yarinya wacce ake kira da Amina. Amina ta kasance yarinya ce ita 'yar kimanin shekara 9, amma sai dai ta yi gwagwarmayar rayuwa kafin ta kawo ta ci nasara a rayuwarta. Amina tun tana ƙaramar yarinya ta rasa mahaifiyarta, haka zalika ta rasa mahaifinta. Sai dai amma ta girma a hannun wata yayarta, wacce yayar nan ta ba ta kulawa sosai tamkar ita ta haife ta. A kwana a tashi Amina tana gudanar da rayuwarta har shekaru suka ja. Amina ta girma ta zama kyakkyawar budurwa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Amina ta kasance kyakkyawa ce, mace mai jan hankalin samari saboda irin kyan da Allah ya mata. A kwana a tashi wani saurayi mai suna Sadiq ya nemi auren Amina. Saboda haka yayar Amina, wacce ta kasance ita ce uwa kuma ita ce uba a gurin Amina, ta ce babu damuwa idan har ita Amina ta amince ta yarda tana son ka. Amina ta yarda, sannan ta ba Sadiq zuciyarta. Daga nan ne fa suka fara soyayya har magana ta yi zafi sosai, wato lamari ya faɗaɗa. Aka zo maganar aure. Amina ta yarda, haka zalika ta amince, ta ji ta gani, ta ce za ta auri Sadiq. Sadiq ya yi farin ciki sosai da ganin cewa Amina za ta aure shi. An sa ranar aure, kuma ranar aure ta zagayo. An zo ana shagalin biki. Sai dai amma Amina ta kasance tana da wani hali a rayuwarta guda ɗaya, shine duk irin baƙin cikin da take ciki, to tana ƙoƙari ta ga ta ɓoye wa mutane wannan baƙin cikin da ke damunta, saboda a kullum burinta shine ta ga ta sanya al'umma cikin farin ciki. Amina ta tattara ƙawayenta ta faɗa musu cewa kada ku damu, idan har kun ga ina kuka to ba kuka nake yi ba, ku sani makeup ne ya shiga min cikin idona, shine zai sa ku ga ina hawaye. Nan da nan ƙawayenta suka kwashe da dariya, suka ce Amina kenan sarkin barkwanci, ai mu mun san halinki, mu da muka tashi da ke, muka girma da ke, mun san zuciyarki fara ce sosai. Ana cikin shagalin biki sai ga wani bawan Allah nan ya shigo a firgice da gudu tare da wasu takardu a hannunsa. Yana zuwa ya ce ku dakata, da ƙarfi sai kowa ya shiru, aka mai da hankali kan wannan mutumi. Sannan ya ce, na zo muku da wani ɓoyayyen sirri da mijin da Amina za ta aura, wato Sadiq. Nan da nan Amina ta mai da hankalinta kan wannan mutumi. Sannan ya ce musu, Sadiq mayaudari ne, wato kwam angon da Amina za ta aura. An gano cewa yana da wani aure, sannan kuma har da 'ya'ya a can wani gari. Ya ɓoye wannan sirrin nasa, ya zo sannan kuma bai faɗa miki gaskiya ba. Ga shi ke kuma kin yarda kin amince za ki aure shi. Amina cike hawaye ya cika mata fuska. Nan da nan ƙwalla ta fito daga idanta, amma sai ta fara murmushi tana dariya. Kowa abin ya bashi mamaki, gashi kuma tana kuka sannan kuma tana dariya. Sai Amina ta miƙe tsaye, ta je gaban Sadiq ta ce, na gode sosai da irin yaudarar da ka yi min, kuma sannan shine ka faɗa min dalilin da ya sa ka ɓoye min, baka faɗa min cewa kana da aure ba. Nan Sadiq ya fara kuka ya ce, ina da aure a wani gari, amma sai dai kuma matata ta rasu, sai dai ina da 'ya'ya, amma ina tsoron idan har na gaya miki cewa ina da 'ya'ya ba za ki aure ni ba, amma 'ya'yana suna gurin mahaifiyata, ita take kula da su. Amina cike da hawaye ta ce, da ka sani ka faɗa min cewar kana da 'ya'ya, da ka san dai zan yarda, saboda ka san irin soyayyar da nake yi ma, kuma ka san 'ya'yanka ai 'ya'yana ne. Sadiq cikin ƙwalla ya ce, tabbas na yi kuskure kuma na yi laifi, amma don Allah ki yafe mu. Amina dai har ta yanke shawarar cire zoben aure ta miƙa mai, amma kawai ta mai da wannan zobe. Cikin kuka ta rungume mijinta. Sannan ɗan aiken nan ya miko mata wannan fefar. Amina ta karanta fefar, ta ga tabbacin cewa yana da aure, domin ga sa hannunsa da matarsa, kuma sannan da gaske ne yana da aure, amma matarsa ta rasu sakamakon wani hatsarin mota da ta samu.
sai dai amma yana da 'ya'ya guda 2 kuma dukansu maza ne, kuma dukansu ba su wuce shekara 3 ba. Daga nan ne fa aka ci gaba da shagalin biki, aka ɗaura aure, sannan Sadiq ya je ya anso 'ya'yansa daga wurin mahaifiyarsa ya kawo wa Amina sabuwar matar da ya aura. Amina ta ci gaba da kula da waɗannan 'ya'yan tamkar ita ta haife su. Sun taso sun tarar da cewa Amina ita ce mahaifiyarsu, duk da kasancewa akwai mahaifiyarsu ta asali ta rasu, amma sun ji tamkar Amina ita ce ta haife su. Sun gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki. Kada ku manta, wannan labari na ɗauke da darasi, amma idan har ka natsu ka gane wannan labari, za ka fahimci saƙon da ke ciki. Amma kin sani Munira ba na son cin shinkafa da wake, me yasa kika yi shi? Kuma ko ɗan salad ma biki sa mun ba. An ki a sa miki ganyen, ba za a sa ba. Ko kin ɗauka ban ji duk abin da kike gaya wa mijina ba? Wato so kike yi ya ƙara aure ko ki kawo ƙarshen rayuwata? Kin ga muku da garau-garau daga yau har ƙarshen rayuwarki. Lallai tsohuwar nan kin samu guri da yawa. Kin gamu da ni kuwa a cikin gidan nan. Ke kin isa ki haihu? Ai babu wacce ta isa ta haihu a cikin gidan nan in ba ni ba. Na sake ki. Dan Allah ka yi haƙuri. An ga haƙurin. Ki bar min gida. A wani gari da ake kira da garin Kankana, akwai wani magidanci mai suna ɗan Azumi. Yana zaune ne tare da masoyiyar matarsa Munira. Ɗan Azumi ba abin da yake so a rayuwar shi sama da matar shi Munira, domin yana girmama buƙatar Munira fiye da buƙatun mahaifiyarsa. Sai dai akwai wata damuwa da take damun su, ba su taɓa samun haihuwa ba. Wata rana a yayin da ɗan Azumi zai fita kasuwa, sai ya je yana gaishe da mahaifiyarsa, Mama Kande. Sai Mama Kande take cewa da shi, "O ikon Allah, kaga ɗan jinjira har kun kusan shekara 10 ba tare da haihuwa ba. Me zai hana ɗan jinjiri ka nemi wata yarinyar ka aura? Wataƙila baka da rabo a tare da Munira ne." Siran ɗan jinjiri ya matuƙar ɓaci, sai yake cewa da Mama Kande, "Haba mama, dama ba tun yau ba wallahi na san da cewar ba kya son Munira. To wallahi in har kina so ki ga farin ciki na da kuma kwanciyar hankali na, to ki so Munira, kuma babu wata mace da zan je in nemi aure. Idan bani da rabon haihuwa da Munira, to na gwammaci in koma ga mahalicci na ba tare da na taɓa haihuwa ba." Sai Mama Kande ta ce da shi, "Shikenan tashi ka tafi, Allah ya yi albarka." A lokacin duk da suke yin wannan maganar, Munira tana laɓa tana jin su. Da lokacin abincin rana ya yi, Munira ta sani sosai babu abin da Mama Kande ta tsana a rayuwarta kamar a yi mata abinci garau-garau. Hakan ya sa ta dafa mata shinkafa da wake da mai da yaji, ko salad ba ta sa mata ba. A lokacin da ta sa aka kai wa Mama Kande abincinta, da Mama Kande ta buɗe za ta fara ci, kawai sai ta ga shinkafa da wake ne da mai, ko yaji ba ta zuba mata ba, bari har ta sa mata 'yan kayan ganyayyaki. Sai Mama Kande ta sa aka kirawo ta, sai take cewa da ita, "Haba Munira, kin sani sarai ina da ulsa, ba na son wannan mai da yajin, kuma ko ɗan ganye ma biki sa min ba." Sai ta ce da ita, "In ba a sa mikin ba, idan kin sa ɗanki ya ƙaro wata, sai ta rika sa miki. Bari ki ji tsohuwa, wallahi ke da ki ƙara cin abinci mai daɗi, sai dai a kiyama, amma ba dai a gidan nan ba." Ma kira tsohuwa kawai, ina jin duk abin da kike gaya wa mijina, Allah ya sa na isa da shi. Wato so kike yi ki rusa min farin ciki na, biki san kaddara bane ba ke? Sai Mama Kande ta rushe da kuka. Haka nan kwa Munira ta tashi ta barka, tana ta faman kuka. Sai Munira ta koma ɗaki ta zauna a kan kujera, tana murna tana da gode wa Allah yanda ya mallaka mata mijinta, yake son take yin abin da ta ga dama, take wulakanta mahaifiyarsa yanda ranta yake so. Da daddare bayan ɗan Azumi ya dawo, sai ya siyo kayayyakin abinci. Haka ya kai wa Munira da zimmar ta ɗibar wa mahaifiyarsa. A da rabi take rabawa, ta ɗebi rabi ta ba wa mahaifiyarsa rabi, amma a yanzu sai ta ɗebi 'yan kankani ko kwata ba su kai ba, ta kai wa mahaifiyar shi. Ta kwashe ragowar kayan abincin gaba ɗaya, ta ce rabi za ta kai gidan mahaifiyarta, rabin kuma sai su riƙa ci. Sai ɗan Azumi ya ce da ita, "Gaskiya kam kin yi tunani, ki yafe min da ban yi wannan tunanin ba." Sai ta ce da shi, "Babu komai ɗan Azumi, amma zan dai bayar a kai kawai." Sai ya ce da ita, "Ko kina buƙatar wani abu ne?" Sai ta ce da shi, "Ito, dama mace ba ta da ɗan kuɗin cefane, shine nake son da za a ɗan samu kuɗi in ba zan takura ka ba, in ɗan haɗa mata da kuɗin cefane." Sai ɗan Azumi ya ce da ita, "Babu damuwa, gashi ɗauko kuɗaɗe ma wanda ya bata."
Wata rana a yayin da ɗan azumi yake yin tafiya a motarsa zai tafi kasuwa, sai ya ga wata kyakkyawar yarinya tana hanyar dawowarta daga makaranta. Hakan ya sa ɗan azumi ya ji yana matuƙar ƙaunar wannan yarinyar, sai ya tsaya ya binciki gidan iyayenta. Ba a wani ɓata lokaci ba kuwa aka ba shi auren yarinyar, domin kowa ya san mutum ne nutsatse, sai dai babu wanda ya san cewar mijinta kantacce ne. Kafin auren ɗan azumi da Salma, sai da ɗan azumi ya canja wa Munira gabaki ɗaya kayan ɗakinta, ya sauya mata sababbi masu kyan gaske, sannan ya saka mata TV ta kallo, ya siya mata firij. Hakan ya sa take sa ruwanta a cikin firinji mai sanyi, sai take yin takama da haka. Bayan amarya Salma ta shigo gidan, iyayenta sun yi matuƙar ƙoƙari, sun yi mata kayan ɗaki na gani na faɗa, amma ba su iya siya mata TV ba da kuma firij. Domin kuwa ba kowa ne yake iya siyan TV da firij ba, sai 'ya'yan wane da wance. Salima ta kasance tana matuƙar son yin kallo da kuma firij, domin ruwan sanyi yana burge ta a lokacin ana sheƙa zafi. Domin ko mama Kande sai ta yi 'yan murya, sannan Munira take son mata ruwan sanyi ta sha. A kowace rana, Salima za ta tashi da sassafe ta wanke banɗaki. Amma daga zarar Munira ta tashi, za ta tabbatar da ta kaciccala banɗakin nan, ko ina ya tashi daga ƙamshin da yake yi zuwa wari. Hakan yana matuƙar ƙonawar Salima rai, gashi babu yanda za ta yi tunda banɗakin su ɗaya ne. Wata rana a yayin da ɗan azumi ke cin abincin dare, sai Salima take cewa da shi, me zai hana ka canja mana banɗaki, ko ɗan ƙarami ne ka samu ka gina mini. Wallahi bana jin daɗin haɗakayyar banɗaki na ni da Munira. Kullum ina gyara banɗaki domin gudun cuta, amma daga zarar na gama gyarawa za ta ɓata shi. To baiwar ta ce ni, so take yi duk sanda zan shiga bayi sai na wanke shi? Sai ya ce da ita, ke dakata, iye, lallai kin samu guri. Muniran kike so ki kira da ita ƙazama? To idan za ki yi maganganunki, kar ki ƙara yi akan Munira. Ke biki isa ki ja da Munira a cikin wannan gidan ba. Sai Salima ta ja bakinta kai shiru, domin tana matuƙar jin tsoron ɗan azumi. A duk lokacin da aka kawo kayayyakin abinci, Munira ake kaiwa. Sai ta ɗebar wa Salima 'yan ƙanƙani wanda ko sati guda ba za su kai mata ba. Sai ta ce a kai mata su kuma sai wata za ta ƙara bata wasu. Haka kullum Munira take rayuwa cikin mulki da isa da kuma takama. Ana cikin wannan halin ne sai Salima ta samu ciki. Ta yi ta laulaye-laulaye. A lokacin da Munira ta gano cewar Salima tana da juna biyu, sai ta lallaba ta shiga jikinta, sai take cewa da ita, tunda dai Allah ya riga ya haɗa zaman mu, kamata yi mu haƙura mu rungumi junanmu, mu zauna mu faranta wa mijin mu rai, mu daina wannan gaba-gaban da muke yi. Sai Salima ta ji daɗi a ranta, domin tana yin rayuwar kunci ne a gidan mijin nata, sai take cewa a ranta, wataƙila yanzu za ta huta ta samu farin ciki da kwanciyar hankali. Duk wani wulaƙanci da Munira take yi na ɓata gida, ɓata kicin da kuma lalata banɗaki, duk sai ta tattara ta daina. Kullum sai fara'a da mutuntawa tsakaninta da Salima, domin har barin 'yar aikinta take yi ta je ta share wa Salima ɗaki, wai a cewar ta ba ta jin daɗi. Wata rana a yayin da Salima take kwance tana hutawa, sai Munira ta yi lafiyayyen farfesun naman kaji, sai ta kawo mata tana murmusawa, sai take cewa da ita, sannu mai juna biyu, daure ki tashi ki ɗan sha farfesun nan, ko za ki ɗan ji ƙwari a jikinki. Kin ga ciki ba a wasa da shi, tun safe babu abin da kika ci. Sai Salima ta ji daɗi sosai, domin tun da ta doso kusa da ita, ƙamshin farfesun ya cika mata ciki. Hakan ya sa ta zauna tana shan farfesun kamar kar ta bari, sai da ta shanye shi tas, sannan ta kora da lemu mai sanyi da ta kamata daga cikin firinjinta. Bayan ta ci ta ƙoshi, sai ta gode wa Allah, sannan ta gode wa Munira. Ta yi masa fatan yin zaman lafiya har na ƙarshen rayuwarsu. Amma sai dai lokacin da dare ya yi, bayan Salima ta kwanta bacci, kwana ta yi ido buɗe saboda tsabagen azabar ciwon marin da take yi. A lokacin da gari ya waye, kafin su je asibiti, gaba ɗaya cikin nan ya kelaye ya zube. A haka sai da Salima ta yi ɓarin ciki har guda 10, babu haihuwa. A lokacin da ta fahimci makircin Munira da kuma irin tuggun da take mata wajen zubar mata da juna biyu, sai ta yi alƙawarin za ta kiyaye, sannan ba za ta ƙara cin wani abu daga gare ta ba. A lokacin da Munira ta lura da cewar yanzu Salima ta gano ta ƙi ta ci ko da lomar abincin da ta kamata, sai ta fara yi mata barbaɗe-barbaɗe a cikin ɗakinta, cikin kicin inda za ta taka da kuma banɗaki. Hakan ya sa ta shiga cikin damuwa sosai. Wani lokacin idan tana zaune a ɗakinta, sai dai kawai ta ji Munira ta kwaro mata wani ruwa mai wari a ƙofar ɗakinta. Sai ta yi tofin addu'a, ta jiƙa kanwa, ta watsa a gurin.
domin karya dukkanin wani sihiri da yake cikin wawwaran ruwan nan. A haka dai Salima take ta rayuwarta cikin rashin ‘yanci, cikin kunci, cikin wahala a gidan ɗan azumi. Ana haka ne wata rana sai Salima ta ƙara samun juna biyu. Sai ta dage da azkar, sallar dare, nafila, sannan ta daina shan ruwa haka kawai. Ta sa aka sauke mata alkur'ani, duk ruwan da za ta sha ruwan karatun Kur'ani ne. Hakan ya sa duk yanda Munira ta yi da zubar da wannan cikin, amma ina ta kasa. A lokacin da Salima ta fara yin naƙuda, sai Munira take yin dariya, sai take cewa, maza a je a haifo ɗan tayi, don wallahi bata isa ta haihu a cikin wannan gidan ba, don bokana ya tabbatar mini da cewar ba ɗan mutum za ta haifa ba. A lokacin da suka tafi asibitin, sai Salima ta haifo santaleliyar ɗiyar ‘yarta, kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa. A lokacin da Munira ta ga tabbas Salima ta haihu, ƙwalla hannunta kakkar wayar ƙai da aka miƙo mata jinjirar. Sai ta share hawayenta, ta yi ɗan makircinta domin ba ta so a gaban dangin mijinta da kuma dangin Salima duk su gane cewar ita ɗin hassada take yi. Bayan ɗiyar Salima ta fara yin wayo, wata rana a yayin da Salima ta goya ta fito tsakar gida tana sharewa. Kawai sai ga Munira nan tsaye, ta kama wuyan yarinyar ta shaƙi har sai da yarinyar ta fara suma, domin idanunta duk sai da suka furfuto. Babu yanda Salima ta yi, haka ta sauke yarinyar tana ta kuka. Ta zuba mata ruwa, Allah ya sa ta farfaɗo. A lokacin da ta kira ɗan azumi, ta gaya masa dukkanin abin da Salima ta yi mata, ya ce masa za ta je ta kai yarinyar asibiti. Sai ɗan azumi ya ce da ita ta rufe masa baki, kar ta ƙara yi wa matarsa sharri, idan ba so take ya ɗauki mummunan mataki a kanta ba. Kuka ta fashe da shi, ta rungumi ‘yar tata, tana ta yi mata addu'o'i. Bayan ɗan azumi ya dawo, sai Munira ta fashe da kuka, sai ta ce masa wai gashi matarsa ta yi mata sharrin ta shaƙe mata yarinya. Hakan ya sa ya je ya yi wa Salima saki 3. Nan ya ce da ita kar ta sake ta fitar masa da yarinya, ta bar ta a gidan. Bayan Salima ta tafi, ta sha kuka sosai, amma tana yin idda, Allah ya kawo mata mijin da ya fi ɗan azumi, kirki, kyau, rufin asiri da kuma mutuntawa. Hakan ya sa ta rayu cikin farin ciki a gidan sabon mijinta, sai dai kullum tunanin ‘yarta yana damunta. A lokacin da aka ba wa Munira kairiya, ta so ta kashe ta, amma kuma sai ta yi tunanin ba ta da yarinya, bari kawai ta riƙe yarinyar a matsayin ‘yarta, shikenan an zo an haifa mata. Sai ta riƙe yarinyar tsakaninta da Allah, ba ta cutar da ita. Wata rana a yayin da ta bar Kairiya tana zaune, ta zuba mata abinci tana ci, sai ta tafi ta yi wanka. Ai kuwa Kairiya tana yin rarrafanta, sai ta ɗauko wata ‘yar ƙaramar tukunya a ƙarƙashin gado, ta rotsa ta. A lokacin da ta rotsa wannan tukunyar, sai wani baƙin hayaƙi ya tashi sama. Dukkanin wani asirin da Munira ta yi gaba ɗayan shi ya warware. Ɗan azumi yana dawa gida, sai ya fara tambayar ina matar shi Salima. Sai aka ba shi labarin dukkanin abin da ya faru. A lokacin da mahaifiyarsa ta gama ba shi labarin, yana kuka yake yi cewa haƙiƙa ba a cikin hayyacinsa ya saki matarsa ba. Babu wanda zai auri mace kamar Salima ya sake ta, yana cikin hayyacinsa. Sannan ya danƙara wa Munira saki 3, sannan ya ce kar ta fitar masa da koda ko sisin kwabo daga cikin gidansa, don duk kayan ɗakin dama tun lokacin auren shi ne ya mata. Haka Munira ta fita daga gidan tana kuka, ta koma gurin muguwar mahaifiyarta wacce take zuga ta. Suka koma rayuwar kunci da bakin ciki ga kuma tarin talauci. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.